Abuman, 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 Abuman. Me zan gani haka? Haske. Akwai abubuwan da ban samu na yi su a duniya ba. Taimaka daga mini kafa. Ami shi ne duniya in je ne karayi. Har yanzu a duniya kake. Ni kuma da kake gani na dinnan, ni mutum ce. To me gami na da ke? Suna na Bintu. Ni masoyiyarka ce. Hala ko ka manta ni ko? Abuman, Abuman, Abuman. Akwai da wani abun da yake shirin faruwa da ni. Alkhairi ne. Abun da ka dade kana nema shine Allah ya amsa maka. Kyakkyawar budurwa, wadatar arziki, ra'in kwanciya a katifa, da dai sauran burace-buracen da suka dade suna yawo a ranka. Idan har zan yadda cewa har yanzu a duniya nake, to ko dole ki bani labarin kuɗin gado na. Kuma ya ta kasance tsakanina da Gargada da azzalimin mahaifinsa Malam Kamilu. Duk wannan ne dai ban san su ba. Iyakata kawai ni dai na zo ne in taimake ka. Duk da ma ban gama tantance cewa ina cikin hayyacina ko akasin haka ba, amma dole in amince da ke. Kasancewar ki kyakkyawa wanda ko a cikin mafarkina aka ce in tantance macen da zan zauna da ita, ba za ta fi ki kyau ba. To, sai ka tashi mu tafi. Fara biya ta asibiti a duba lafiyanka domin da alamar ka ji jiki. Abuman, Abuman, Abuman. Wani jibgegen ƙato ne ya ta duka na. Sai ka ce ya samu gagararren jaki. Mu je ko? Abuman, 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 Abuman. Abuman. Kamar shagon indomi nake gani a nan ko? Wallahi wani tsinannen mai indomi ne. Kin san ni waliyin Allah ne tun da ya buga da ni. Immigration suke move da shi sun buga shi Nijar. Ba ki ga shagon a rufe ba? Ya tafi kenan har abada. Ai haka ba. Kin san ɗakin na sai ni. Kuran da ke cikin ɗakin nan kawai in ji ka shaƙe ta za ta iya sarƙaƙe miki numfashi. A banza korona ya kama min ke, ni ko ba na so korona ya kama ki. Duk abin da za ka iya jurewa ya kamata ne ma na koyi zama da shi. Bayan haka kuma ina gudun ragowar kimata da ke idon ki kare zube saboda akwai abin da bai cancanta ki gani a ciki ba. Abuman, na san ka farin sani kar ka yi tunanin akwai wani sabon abu da zan gani. Haka ni na ce na ji na gani kuma ina son ka. Ƙarya kike yi. Ni ce soyayyarka ta gaskiya. Ni ce muka kula zumunci a lokacin da kowa ya nuna maka kai maras mamora ne. Ko da a yanzu ma da al'amura suka rikirkice maka, ni ce taka. Lallai kina rayuwa cikin mafarki, domin ko Abuman ba shi da wacce ta fi ni a yanzu, domin ko nike da sinadarin mafarkinsa. Farin ciki? Me kike nufi da farin ciki? Dukiya? Bana tunanin Abuman zai guje ni saboda wani arziki.
Haka kika ce? Kwarai kuwa. Inda ba ƙasa, na ake gardaman kokawa. Sai ka zaɓa, ko ni ko ita. Ba za a yi haka ba. Dukkan ku kuna da muhimmanci a gare ni. Duk da mahaifinta baya sona, amma bata juya min baya ba. Ke kuma a gare ni, tankar mafarki na kike Bintu. Wallahi ina son ku. Amma fa sai kun amince ni. Ban amince ba, domin ko ba zan iya tarayya da kowace mace akan son ka ba. Har yanzu ina matsayata. Zabi ya rage gana. Ka zaɓe ni, ka samu dukkanin abubuwan more rayuwa da ka daɗe kana mafarki. Kai, dakata. Ya. Skill ka ga abubuwan da wasu kyawawan 'yan mata? Kai? Skill ba za mu bar abun nan haka ba, ya kamata mu yi wani abu. Don wannan matan wallahi sun fi ƙarfin sa. Ba nan ban Mero. Mero wace Mero? Yar bala ja'u. Okay. 080 48 77 82 83. Hello? Mero. Kina ina? Da Allah zo an gomu yanzu. Har yanzu kai nake jira. Dole akwai zaki da dinsu. Yanzu ta zo da irin abin da ba zan iya sa kafa shi. Kana nufin ka zaɓi bincike na a kaina? Haka kaddara ta tsara. Hakuri zaki. Babu ruwan kaddara da abin da ka aikata. Wannan son zuciya ne kawai. Abin da na gagara yi lokacin da mahaifina ya zaɓa mini mijin aure. Jayayya ta kare, sai kuma ki koma ki sake shiga. Babu wani shiri da zan sake sai abin da Allah ya kaddara mu. Sannan kuma ku saurari sakayyar rubai. Na gode. Mun gama da wannan matsala. Saura wannan matsalan kuma. Kana tunanin ka ci police ko? Ka min ciki ka gaurace sannan ka zo kana gina wata sabon soyayya da wata. Kana tunanin hakan abu ne mai yiwuwa? Ban gane da miki ciki ba. Ke kuma ina na san ki. Ban je wani ban taba ganin ki ba. Dole ka faɗi haka mana. Kana tunanin akwai waɗansu kalmomi da za ka faɗa su wanke ka ne? Me wannan take faɗa abu ma? Ta yin tunanin ka ba shi da kyawar haka. Wallahi ban san ta ba. Makaryaci ya ce ajin farko. Wallahi ban taba ganin ta ba. Wannan ɗakin naka da zai yi magana shi zai faɗi duk abubuwan da ya faru domin ko a cikinsu komai ya faru kuma ya rinka maimaituwa har lokacin da ka shafa min wannan alaƙa kai. Allah ya taimake ni. Ashe zaben tumin da ta san ma. Babu ni babu kai Abuman. Kada ki min tali ko ta kuma. Wallahi ina son ki Bintu. Kina kallo ba. Soyayyar Dausi ne a tsara saboda ki. Dan Allah ka ki ga. Ba zan bari ka yaudare ni ba. Ba zan bari ka min abin da kai wa Firdausi ba. Balle kuma uwa uba ka min aikan da kai wa Mero ba. Babu ni babu kai Abuman. Kai, Allah ya taimake ni. Allah ya sa wannan abun mafarki ne. Inda gaske ne da na shiga uku.